Wannan shine dalilin da yasa nake mata gata, amma duk da gatar da nake nuna mata akwai abin da take gudu. Tana gudun bacin ran Matawalli. Duk abin da ya saba ka'idar Matawalli kamar ya zagi shi. Kai me yasa ka mai da hannun kyauta baya? Kun san dalili kenan? A'a. Ba mu san komai ba. Ka fita daga idona. Bana so in ƙara ganin ka. Saboda na tsani mutum biyu. Da maci amana da kuma munafiki da kuma wanda yake mai da hannun kyauta baya.